Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar yankin Gusau da Tsafe, mune muku sallama irin kamar yadda muka saba a kullum. Kuma kamar yadda kuka sani, ba za mu guje muna muku a godiya da irin gudunmawa da kuke bamu na tsayawa ku saurari wannan shirye-shirye namu. A yau alhamdulillahi muna ɗauki da wani maudu'i wanda wannan kafa ta Dalmat TV 24 online, kamar yadda kuka sani, ni presenter na wannan kafa Yasir Yusuf Garba Gusau, sardaunan matasan Dr. Bello Matawalle. Ni ne nake gabatarwa, kuma yau insha Allah ni ne zan jagoranci wannan shiri na. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, muna zakulo al'umma waɗanda muka san suna da muhimmanci a cikin al'umma, waɗanda suke ba da gudunmawa domin ciyar da wannan jiha tamu gaba. Alhamdulillah, yau muna tare da wani maudu'i wanda ya kamata a ce mun taɓo shi, na wani bawan Allah dan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, wanda ya ba da gudunmawa a wannan yanki, ba a karamar hukumar Gusau da Tsafe kadai ba, a jihar Zamfara ya ba da gagarumar gudunmawa, wanda duk Najeriya a halin yanzu kafin ka samu wakili mai kwatantawa al'ummar sa adalci da gudanar da ayyuka na bunƙasa ƙasa da ci gaban al'umma, gaskiya abu mai wuya ne a samu irin wannan. Saboda haka mu ya dace mu zaƙulo wannan bawan Allah kuma mu yi sharhi a kansa. Alhamdulillah, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Falas a garin Gusau yake, a garin Gusau aka haife shi, sannan ne aikinsa ya rakaye dukkanin yankunan da muke da su a jihar Zamfara, domin ba dan jihar Zamfara, dan karamar hukumar Gusau da Tsafe ɗaya yake amfanuwa da wakilcin wannan bawan Allah ba, yana taimakon al'umma daban-daban a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Alhamdulillah, muna godiya da wannan wakili da samun adali wanda ya san mutuncin al'ummarsa. Wannan bawan Allah ya ba da gagarumar gudunmawa wurin tabbatar da cewar wakilci, yanzu kowa ya san me ake nufi da wakilci. Wakilci ba abu ne na aje a zauna a yi zaman dumama kujera, babu amfani ga al'umma, ba kawo motion, ba kawo abubuwa na more rayuwa a cikin al'umma. Wannan bawan Allah yanzu yana cikin wata na 9 ko zuwa 10, wanda alhamdulillahi ya samar da ci gaba a wannan yanki, kama daga taimakawa matasa ta fannin sama musu ayyuka, daga immigration, custom service, police, land army, navy and air force. Wannan bawan Allah ya sama wa matasa gurabe na karatu, ya biya wa matasa kuɗin jam domin su je su ci gaba da karatunsu, waɗanda suka ƙare secondary suna so su ci gaba da karatu. Alhamdulillah, samun wannan wakili abu ne abun farin ciki ga al'umma. Aƙalla yanzu sama da mace 2000 ko sama da haka sun samu tallafi na wannan bawan Allah da kekunan ɗinki, kama daga kekunan ɗinki, fridge na sanya abin sanyi domin sana'a da dai makamantansu. Sana'o'i daban-daban na mata, wannan bawan Allah ya ba da gagarumar gudunmawa akan wannan ba karamin abin farin ciki bane ga al'umma. Sannan wannan bawan Allah sama da matasa 2000 ko 3000, wannan bawan Allah ya taimaka musu da hanyoyi daban-daban na bunƙasa rayuwarsu na jin daɗi. Wannan bawan Allah ya rarraba kayayyakin more rayuwa, kama daga motoci, babura, ya taimaki yara kankana masu zuwa makaranta 'yan firamare da kekunan hawa domin su sauƙaƙa zuwa karatunsu. Wannan bawan Allah ya yi abubuwa na cigaba waɗanda idan muka ce muka biye za mu rinka lissafo su, wannan wuri ba zai ba da lokacin da za mu iya gabatar da wayannan ayyuka ba, sai dai mun tsakuro ne daga cikin ayyukansa na cigaba na raya gari, wanda wannan bawan Allah Honorable Kabiru Ahmadu Mai Falas ya samar. Babu shakka samun wakili irin wannan ba karamin alfahari bane ga kowace irin al'umma. Kuma a halin yanzu wannan karni da muke ciki, ba lalle bane a samu mutum da ke iya kwatanta wannan adalci. Babu shakka abun yabo ne, abun alfahari ne. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan wakili wanda ya san mutuncin mu, ya san kimar mu, ya san darajar mu. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kawo mana shugabanni da wakilai waɗanda za su kawo mana ci gaba, tamkar yadda wannan bawan Allah Honorable Kabiru Ahmadu Mai Falas yake kawo mana a wannan yankin na Gusau da Tsafe. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya ci gaba da bamu shugabanni adilai irinsa.
sannan muna godiya ga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Wannan kafa ta mu ta Belma TV muna ƙara jinjina a gare ka, sannan muna ƙara maka ƙwarin gwiwa akan ayyukan da ka ɗauko na cigaba. Allah ya taimake ka ya baka iko na cigaba da wannan ayyuka. Ni Yasu Sardauna matasan gwamnati Dr. Bello Matawalle, ma'aikaci a wannan kafa, presenter mai gabatar da shirye-shiryen namu, ine maka fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya rika muna yi mana jagoranci, ya ba mu ikon da mu ma za mu saka maka a lokacin da wannan bukata ta taso da saka maka. Bisalam, ina godiya.